Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Sunana Maryam. Yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi copying file. Duka ina cewa file ina nufin hada folder, yanda za ka yi ka yi moving file ko ka yi moving folder ko ka yi copying ɗinta duk za ka iya yi ga file ko folder duka duk ɗaya ne. So yanda za ka yi copying file misali zan latsa shi, ka zo folder da kake so sai ka latsa a cpanel. Idan ka zo ka latsa sai ka bayan ka yi login bari in koma baya, bayan ka yi login ka je file manager ka shiga folder ɗin da kake so sai ka latsa file ɗin da kake so ka yi copying. Idan ka latsa sai ka zo ga inda ka sa copy nan, za kuma ka iya right clicking shi ma akwai copy. Da idan ka zo ka ga gashi nan sai ka sa copy, kun ga gashi sai ka slash inda kake so ka copy ɗin shi. Misali ina so in yi copy ɗin shi a school sai in sa slash wancan folder na school kenan sai in sanya. Zai yi copying, zai tsaya a nan wurin, a nan inda yake bai matsa ba, sannan kuma cikin school ma zai koma. So wannan shi ne. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro, sai wani lokacin insha Allah. Ka manta a riƙa subscribing.